Rahotanni da alƙaluma sun bayyana cewa bashin da ya rataya a wuyan kan kowane ɗan Najeriya ya kai kusan Naira 671 zuwa ƙarshen shekarar 2025. Alƙaluman da aka tattaro daga Ofishin Kula da Basussukan Ƙasa sun nuna cewa jimillar bashin da ake bin ƙasar nan ya tashi daga Naira tiriliyan 39.56 a shekarar 2021 zuwa Naira tiriliyan 159.28 a shekarar 2025. Kiyasi ya nuna cewa a shekarar 2021 yawan jama'ar Najeriya ya kai kimanin miliyan 213.99, inda bashin da ya rataya a kan kowane mutumi ya kai Naira 184,868 a wancan lokaci. Daga bisani a shekarar 2022 jimillar bashin ya ƙaru zuwa Naira tiriliyan 46.25, yayin da yawan jama'a ya kai kimanin miliyan 223.15, lamarin da ya sa bashin kowane mutum ya tashi zuwa Naira 207,260. A shekarar 2023 kuwa ta nuna babban sauyi bayan da bashin ƙasar nan ya kai kusan ninkawa sau biyu zuwa Naira tiriliyan 97.34, tare da bashin kowane mutum da ya kai Naira 427,155. A shekarar 2024 kuwa jimillar bashin ya kai kimanin Naira tiriliyan 144.67, yayin da bashin da ya rataya a kan kowane ɗan Najeriya ya kai Naira 621,755. Zuwa ƙarshen shekarar 2025 kuwa alƙaluman sun nuna cewa bashin Najeriya ya kai kimanin tiriliyan 159.28, tare da yawan jama'a miliyan 237.53, wanda hakan ya kai bashin kowane mutum zuwa Naira 670,568. Masana tattalin arziki dai na ci gaba da nuna damuwa kan yadda bashin ƙasar nan da take ciyowa yake ƙaruwa, musamman duba da yadda ake kashe kuɗaɗen shiga wajen biyan bashi da kuma kuɗaɗen ruwa na basussukan da gwamnatin tarayya ke yawan ciyowa.